Assalamu alaikum. Uwar gida sarautar mata ka kyakkyai. Koyi Allah na bismillah Allah. Wallahi an dawo ina lantana. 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 Lantana uwar tausayi dawo. Fito daga na fito na dawo. Allah sarki baby na ka dawo kenan. Wallahi na dawo. Yawwa. Kai. Ina ke jin kaunar kike ƙara sanki a zuciyata kai. Ko tausayi. Wanke hannu. Bismillah. Masu irin su waye masu bakin bushewa. Haba lantana. Kina ganin na biyo rana na shigo gidan nan, amma ki kawo abinci empty kula haka babu kuma a ciki? Wannan wani irin wulakanci ne, wannan bayi bane fa. Muryanka na jiyo fa shine nazo na ije kulin yau muka siyo mana abincin da zamu ci. Kin gane cikin ku abinci, kin ga nayi kama da masu siyo abinci a cikin kula ne? Za ka yi jan bala ka ba mu abinci ba, kwanan mu nawa ba mu ci ba. Amma fa ganin idan ki jiya na fita, shekaran jiya na fita, yau ma din wannan ba na fita akan jin ciro kuɗin da aka turo mu a banki. Kwana sun makali sun ki fita a cikin banki. Ganin idan ki fa. Sun makale kullum kuɗi kusan sati ɗaya kenan fa wai kuɗi ya makale a banki. Haba. Kina nufin ƙarya na muke kenan? Ko ƙarya nake muku? Nayi kama da zan muku ƙarya? Zama mu tun yaushe muke zama da kuma taɓa muku ƙarya ba sai wannan lokacin? Kawai in zaka sauke mana ka sauke mana. Ni wallahi ma na ga zai zama da mai jan mu ba. Wallahi. A tara mu kawai ba za ka ba mu abinci ba? Akan me? Mu ba fa da gidan iyayen mu, muna da iyayen nan. Mu ba za ka ba mu abinci ba, kawai ka sauke mana. Ka kawai ka bari duk ranar da ka ciro kuɗi sai ka je ka dawo da mu. Akan me? Gaskiya ne. Za ku sauke mu Salamu alaikum. Sauwaƙe muku. Ni mana. Da bakin kuke faɗin wannan magana. To da bakin ka za mu faɗa. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Shigo da Allah. Baba, ta ji da wannan kana abin nan. Sai ka ce bako. Abokina, ya gane? Lafiya lau. Ya yau ne? Alhamdulillah. Lafiya tun daga waje nake ta jin hayaniya. Ka duba wa'innan matan saboda girman Allah. A gaban ka nan da gurin ka yanzu nake na shigo na shawara na wai in zo ka duba yarinya nan abin da ke bani abu. Kula babu abinci a ciki saboda Allah da Annabi. Amma ke ba ya gidan mutunci ba ne ba. Ya za a yi miji ki bar shi ba abinci ba komai. Inna lillahi wa inna ilaihi. Abokina, ka san wani abu ne? Laifi na ne. Faru. Ka san dai dan mashin da nake dan kurkura wannan. Ta yi faci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Na je neman aran kuɗi a wurin abba. Da yake bibi ke ki ya aski. Dan shi ma ba dan mutunci bane. Kuma dai. Me kai aran kuɗi zo dan faci mashin in ci gaba da abun nan. Na rasa ma gaba daya. Yanzu na inda zan sa kaina a cikin garin nan wallahi yunwa nake da gidana. To ba wannan ba ma. Ba ka da labarin mutumin nan wanda yake bakin layi mai taimaka ma al'umman nan? Alhaji Kahutu MD. Kana nufin ka ce mun jarman ka tafi? Inda ka kwana baka cin nan ba, da ka kai mai kuka, nake gaya maka sai dai ka ga ko ana maka odan shinkafa, nake gaya maka buhu. Sai ku dan yi murmushi. Sai ku yi murmushi saboda gashi Allah ya kawo mai zai share mana kuka. Ai nake gaya ma mutumin nan yana taimakon talaka. An ci min baya ne, ya dawo ne? Ya dawo. Haba. Ka san Abba ba? Na san Abba. Ai mutumin nan ya taimaka ma Abba da kuɗi masu tsoka. Ba wannan ma ya taimaka ma Lawwali. Haka da auren Siraje ya zo, sai da ya taimaka mishi. Nake gaya maka sai da ya bashi 700,000. Na ji an ce Muhammadu matar shi da ta haihu ya sai mata rago. Shi nake gaya maka. Abokina, kanan dai an ce ya sai sabon gida, ban san gidan ba dan Allah kai da gidan saboda ni ma ta tallafa mu saboda mata na sun kware mu. Nan ko wata cikin su suke wata koma gidansu da ta ci gaba da zama. Ka san ina aiki, ka san dan rabano ne. Na san da wannan. An turo min kuɗi naira 600,000. Na je POS na garin nan gaba daya. Ai na kasa cirewa. Da ka je wurin MG Kahutu. Ai da tuntuna an ciro ma kuɗin ka. Shi dai jarman ka tafar dama. Shi din dai nake gaya maka. Yana harkar cire in cire. Nake gaya ma ai mutumin nan in dai cire da ansa ne. Duka yana yi. Haba. Ba dole ba ka ce duk yan koyo nake zuwa gurin su. Allah nake gaya maka. Yanzu dai a takaice. Tashi mu je kai ka gidan nashi ya fara maka alheri ka zo. Sai a sauri a wannan tukwani zan dawo yanzu. Za a ci abinci yau. Dan ta muku dan kashi daga bakin layi. Mu je. Sai ta wanke baki. A dawo Allah ya bada sa'a.